kalimatullahi tammat min sharri ma halak. A'udhu bi kalimatullahi tammat. Rike ma gwiwa. Kai. Wannan rayuwa sai dai addu'a. Yau masifar yau daban, ta gobe daban. Yau ka ji an make wancan, gobe ka ji an make wannan. Jibi a kawo maka bil ɗin laifa, gata a kawo maka bil ɗin ruwa, ka rasa inda ka sa kanka. Wannan ƙasa ta mu sai dai addu'a. Alƙur'an in baka biya ba a ce za a yanke, a zo da jaka zangan a ce nema ake sai an fuske ma sai abu ni wannan rayuwa wannan ni abu na ina bani mamaki. Gwammi tsidau ka ji an make wannan to Baba, wai iyayensu maza ake bukata ba mu yayansu mata ba. Ba sa mata ba karɓar na mata sun je? Wallahi ba sa karɓa sun. Baba, amma na ga sauran ɗaliban iyayensu maza ne suke kai su, kuma malamai sun fi karɓan su da muhimmanci. A su suka za su iya wannan, iyayen sai ga za su iya wannan, amma ni ba zan iya ba. Kun ga za su yi abin da gida shige ku shiga su ciki su zauna. Ƙaryar. A tara ana wani wasu. Sata uwa ya za. Duk ɗan boko ɓarawo ne. Sata ake koya musu. Ga yana sata uwa ya za. Na gajiya. Za a fita aikin ne? Wallahi za mu fita yanzu. Wato ba kai dai boko wannan ka riƙe shi. A harkar gomu dai Allah dai yayi cin abincin mu a harkar gomu. Allah. Mu har yanzu muna cin gajiyar. A na ga alama. Sai dai ga. Sai ranar da zamu daina amfani da. Iye? Ani sai dai ga wani wannan. Ana sani. Ai mu bokon nan gani muka ba mu da rabu akan shi sai kuma muka watsi da shi. Ba ruwan mu da kuje ku kan kun mu zo na kayan mu kurin me amma fara mu. Amma duk da hakan dai yin ta dai yana da amfani a ciki. To wannan al'amari haka yake amma dai ni gani nake yi ba ta lokaci ne wallahi. Amma a yanzu kai kanka ba baka wuce yanzu a yanzu akwai makarantar manya da ake wacce kai kanka yanzu za a iya sa ka a cikin ta. Akwai wacce aka bude ga kashin Abdul Aziz suka bude ta ko ita za a iya sa ka wacce za ta yi kai karatun ka kuma ka samu aikin da za ta yi. Mun yi ma yi boko? Har aiki ma Allah ya ji maka za ka samu gaba. A ne bokon dai. Amma yanzu kamar ni yanzu ba idan aka aika wani aiki ne kuma ni zan yi. A ne bokon iya amfani. Kaga yanzu sace-sacen nan da ta'addacin nan da ake yi duk akwai rashin boko a cikin. Allah ko ba. To kuma kaga haka ne wallahi. Yanzu abin da za a yi bashi bari je sami yaran nan. Mai da su makaranta. Alabashi sai in zo same ka sai ya kai ni gurin da ni ma ya marje sannan. Na gode bashi. Da lafiya.